الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفثة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wani daga cikin yan uwa ya bada shawara cewa me yasa watan ramadana ba za mu rika raba kwanakin tafsiri biyu ba, rabi ya zama ana tafsiri, rabi ya zama ana daukan wasu mas'aloli wanda suka shafi lamarin al'umma na yau da kullum, suka shafi lamarin addinin mu domin tattauna su. wannan ba shakka shawara ce mai kyau kwarai da gaske, yasa muka ce za mu fara gwada wato, amma dai bana ba za mu bazai zama rabawa din ba, amma dai akalla yau da gobe insha Allah akwai mas'aloli da aka zo da su wanda muka ce zamu ware waɗannan ranakun domin dan cewa wani abu gurgurdo a cikin su. Mas'ala ta farko wacce ni da kaina na zabi ta zama cikin mas'alolin da zamu tattauna shine mas'alan fahimtar ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi madaukakin sarki sarki Ar-Rahmanu 'alal 'arshi stawa a cikin littafin shi mai tsarki. Ko da yake kamar yadda ƴan uwa duka suka sani mafi yawa ina cikin masu gujema watan magana cikin irin waɗannan mas'alolin, to amma abin da ya sa na zaɓi wannan karon mai magana a kanta domin wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙarin kallon ayar ta mahangan Alƙur'ani zalla, kuma bayan na haɗu da ayyukansa na yi ƙoƙarin saduwa da shi, mun yi ƙoƙarin tattaunawa tare da ya za a tsawara tunanin koko a wannan manzurin da ya kalla, domin Alƙur'ani mai girma littafin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki mahaliccin bayi maganansa ba wanda zai iya iyakance shi, ya ce ya gama gane shi. Saboda gwargwadon yadda zamani ke canzawa, gwargwadon yadda ake ƙara riskan wasu ma'anona daga cikin ma'anonan Alƙur'ani, masanan tafsiri da masanan harshe suna kiran wannan abin i'adatul intaj, watan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana ko mai magana ya yi magana, to tare da lokaci kuma za a yi ta ƙara riskan wasu sababbin ma'anona daga cikin wannan nassin. Ba gajiyawa ne wanda suka gabata suka yi da ba su faɗi wannan abin da ƙila aka gane yanzu ba, a'a isa ne Allah ya yi da ya zama ya fi ƙarfin wani mutum ko a wani zamani ya karaɗa ma'anan maganansa gaba ɗaya. So ba gajiyawa ne daga bayin ba, a'a isa ne daga cikin maganan mahaliccin bayin subhanahu wa ta'ala. Mafi yawa a baya an daɗe watan ana kuskure cikin fassara wannan ayan ta Ar-Rahmanu 'alal 'arshi stawa. Dalilin kuskuren kuma ya samo asali daga kuskure ne na fahimtar ma'anan kalmomin da suka haɗa aya, watan kalman Ar-Rahmanu, kalman Ala, kalman Al-Arsh, kalman Istawa, menene ma'anansu. Fahimtar ma'anansu shi zai taimake mu mu gane menene ma ma'anan Ar-Rahmanu 'alal 'arshi stawa, inda da yawa masu tafsiri suke tafiya cewa yana nuna Allah yana wani waje ko ya istiwa wani waje, ko wasu su ce da hukuncin shi, wasu ce a'a da wanda suka ce da hukuncin shi sun yi kusa kwarai da ma'anan da muke so mu isa zuwa gare shi, amma ba shi din bane. So insha Allah in kun bi ni a hankali za mu isa zuwa ga shi ma'anan, kamar yadda na faɗi domin wannan muhadara ce da na yi ta a baya a garin Yola kafin Ramadan, kuma na gaya ma 'yan uwa a lokacin cewa muhadara ce mai wahala, fahimtanta yana da ɗan wahala, yana buƙatar natsuwa ƙwarai don mutum ya gane abin da ake so a faɗa. Mafi kyan inda za ka koma don ka gane ma'anan
kalimar da Allah ke amfani da ita a cikin Alkur'ani shine Alkur'ani kansa. Da yawan mutane an tafi akan cewa Ar-Rahman ma'anansa shine Allah mai jin kai ko mai yalwan jin kai a nan duniya, kace Ar-Rahman mai majikan talikai a duniya, Ar-Rahim majikan talikai a lahira, ko wani abu makamantan wannan. Watan dai da Ar-Rahman da Ar-Rahim a ganin mafi yawan mutane ko ko yanda aka tafi gaba daya ma'anansu daya ko asalin su daya, gaskiya ba haka bane. Watan kalman ita rahima, rahima tana da ma'ana biyu. Ma'ananta na daya tausayi da jin kai, wanda shi ma ma'ana ne wanda yake ma'ana ne sanawi ba na asali bane. To ma'ananta na asali shine sadawa, sadawa, hada wani abu da wani, shine ainihin ma'anan kalmar rahima, hada wani abu da wani. To idan aka ce Ar-Rahman, to shi ya fito ne daga rahima na sadawa, ba rahima na tausayawa ba. Ar-Rahim shi kuma ya fito ne daga rahima na jin kai, ba rahima na sadawa ba. Duk inda kaga Ar-Rahim yana nuni ne zuwa ga rahima na jin kai, a lokacin da duk inda kaga Ar-Rahman yana nuni ne zuwa ga rahima wancan ta sadawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya maka a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Ar-Rahimu, Ar-Rahimu ya cirar mata suna daga sunansa Ar-Rahmanu. Ya halicci Ar-Rahimu, menene Ar-Rahimu? Ba irin zumunci ba, dangantaka. To sai ya ce ya halicci Ar-Rahimu dangantaka, sadawan kenan. Ya cirar mata suna daga sunanshi Ar-Rahmanu, ba daga sunanshi Ar-Rahimu ba. Ina gaya ma 'yan uwa, babban dalilin da zai sa ka gane Ar-Rahmanu ba daga jin kai ba ne, daga sadawa ne, to shine ayan suratu Maryam, ya abati inni akhafu ayya massaka azabun minar rahmani, ya abati inni akhafu ayya massaka azabun minar rahmani fatakuna li shaitani waliya, ya babana ina tsoron azaba daga Ar-Rahman ya shafe ka. Inda Ar-Rahman na jin kai da tausayi ne, to da sai balaraben kauye yazo ya ce huma afdawa illa, sai balaraben kauye yazo ya ce wannan kalmomin ba su hadu ba, azaba kuma daga mai jin kai ba tare suke ba. To wannan shine zai nuna maka cewa Ar-Rahman wancan na sila ne. In muka koma cikin Alkur'ani za mu ga Allah subhanahu wataala yana amfani da kalman Ar-Rahman domin wannan dilala. Misali a ita kanta istiqaqinta, fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u, ko wa tuqatti'u, ku yayyanka. Kaga wani abu ne yake sade, sai aka ce a yayyanka shi, wa tuqatti'u arhamakum, kaga a yanka abin da ke hade. Ko qul man yakla'ukum bil layli wan nahari minar rahmani, wa yake kula da ku, wa yake kare ku a dare da rana daga Ar-Rahman wanda silan shi ke tare da ku. Walillahi al-masalul a'la, walillahi al-masalul a'la. Anan in kaga Ar-Rahman galiban a cikin irin waɗannan nusus din zaka ga kaman dai igiya ce barayin ta daya yana wajen Allah, barayi daya yana wajen bawa. Idan duk yanda bawa ya tafi ba zai iya kubuce ma Ar-Rahman ba, saboda yana shine za ga awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna, ma yumsikuhunna, ba illa Allahu ba, ba illa Ar-Rahimu ba, ba illa Al-Maliku ba, illa Ar-Rahman ma yumsikuhunna. Ga sunan a iska suna ta safatin waya business sakin fiffike su nade shi su tafi. In ka ce sai sakin fiffike yake sa su tafi a sama, sai su tafi da fiffiken a bude. In ka sai kuma can an jima kaga sun rufe fukafukan kuma suna tafiya. Kaga ba sakin fiffike ne ko rufe shi yake rike da su ba, Ar-Rahman ne. Ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman, ko haka kuma cikin lamarin mutum Allah ya ce qul man kana fi dhalalati falyamdud lahur rahmanu madda,
mutumin da yake cikin bata zai nitse cikin bata to ya tafi dai ye ta tafiya barayi dayan nanan a wajen Allah falyam dullahur rahmanu kaman a saki dabba da igiya mai tsawo wanda ya tsawon shi ya kai misali mita 1000 a cikin wannan masallacin a ce te yawo kaga zata ta yawo ita tana zatan cikin yanci take amma falyam dullahur rahmanu maddani hatta idza ra'aw ma yu'aduna shikenan da Allah ya so hatta idza ra'aw ma yu'aduna sai a jawo su to wannan shine ainihin abin da ake nufi da kalman ar-rahman watan wanda yake da sila da take yana bayi gaba ɗaya tasarrufin da suke yi suna karkashin idaran sa ne yana da silan da yana rike da duk motsin su watan dai asalinta daga as-silatu war-rabtu wal-athfu idan muka shiga cikin alqur'ani mai girma zamu samu galibin inda ar-rahmanu yake zuwa sunan Allah ar-rahmanu to zaka yana da alaka da halitta halitta duk inda yaga sunan Allah ar-rahman zaka yana da alaka da halitta ko kaman can sayyidatuna maryam me tace ma qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya me sai ta ce a'udhu birrahmani so da innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya maganan halitta ake yi a samar da wani abu ko a samar da halitta so da aka sai ta ce a'udhu birrahmani ha kuma can in ka je su mutanen as-samiri Musa as-samiri lokacin da ya kokarin samar da fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar wa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi menene aka ce Harunu ya ce walaqad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi wa inna rabbakumur rahmanu wa inna rabbakumur rahmanu banda sunan Allah ar-rahman babu wani suna wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya zama mai tsayuwa da kansa a gefen sunan Allah Allahu yace qulid Allah awid ur-rahman qulid Allah awid ur-rahman to anan kai sai yace wa inna rabbakumur rahmanu dan me ne dan mautinul khalqi wajen ana maganan halitta ne ko ko kaman can da bawa yake kokarin ya nuna cewon gashi ya akai akai halitta da sauransu sai Allah ya ce mashi attala al-ghaiba amitta hadha inda ar-rahmani a wajen halitta ahda ko wani wuri zaka ji lafazin halittan ya zo tare qarara ko khalaqa sab'a samawatin tibaqa ko sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basra hal tara min futur fumarji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa khasir ko to haka duk inda kaga ar-rahman zaka ga ana magana mautinin halitta ne qadiyan khalqu ake magana sura kashi ar-rahman yana magana ne akan sila da atfu kuma yana magana ne akan qadiyar halitta akan qadiyar halitta wallazi alladhi khalaqal samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al arshir rahman thumma stawa ala al arshir rahman fasal bihi khabira ko to haka to wannan abu na farko da nake son mu aje waje da mata mun gane ar-rahman yana nufin ba daga ar-rahman nan rahima na jin kai ba a'a daga ar-rahman ne nan rahima na sadawa kuma duk inda yake yana ta'alluki da qadiyatul khalqi na farko alal arshi istawa za mu fara daukan istawa din tukuna istawa menene istawa yake nufi da yawa an tafi akan istawa shine daidaita ba haka bane ba haka bane istawa kalma ce wacce ta samo asali daga thulathi na sawiya
sawiya da Hausa ana fassara shi daidaitawa idan a kalman sawiya ne shi to daidaitawa ne haka in asawa ne to daidaitawa ne amma da sawa da istawa to ma'anan su daban ne sawa ya zo a cikin Qur'ani da ma'anan daidaitawa ko can a cikin kissan Dhulqarnain ne da suka ce mashi ya hada masu inna ya'juj wa ma'juj musiduna fil ardi fa hal najallaka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda قال ما مكنني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى منين ساوى أنا بين الصدفين منين الصدفين دوات أغدى بيو دوات أغدى بيو سيزي بيتر دا ونن كتنغنس أكان دوات أغدى بيو تو هر إدن يزو يتوغو ونن وندي كي ya iso level din waɗannan duwatsun shine hatta idza sawa baina sadfaini qalan fuhu so da aka watan abinda ake nufi da sawa a sami wani abu wanda yake tabbatacce sai a sami wani abu wanda yake shi kuma mutagayyir sai a dago shi yazo matsayin wannan tabbataccen ko kuma ya fi shi a dawo da shi ya komo matsayin tabbataccen to sawa kenan shi ko sawa abinda ake nufi shine a sanya abu a cikin Qur'ani fa a sanya abu yayi tasarrufi tilqa'iyan tilqa'iyan abinda ake nufi da tasarrufi tilqa'iyan in ka zo da hannu zaka maru mutum zai kada gira ko ko yaya sai ya kada gira idan wani abu wanda yake mutum yake tsoro ya taso zai motsa saboda mene koda baya hankalin shi baya wajen tilqa'iyan zai tasarrufi ko kamar yanzu misali a danna remote television ya bude a danna ya mutu kaga yana tasarrufi tilqa'iyan in akai wannan wancan zai faru in akai wancan wannan zai faru to shi ake ce mu at-tasarrufu tilqa'i to a cikin Qur'ani in ka koma duk inda kaga sawa to abin da yake nuni zuwa gare shi kenan alladhi khalaqaka fasawwaka ya halice shi da farko sai ya sanya shi yayi mashi taswiya ta yanda zai rika tasarrufi tilqa'iyan shi yasa can Allah yake cewa fa idza sawaituhu wa nafakhtu yawanci mutane ba su fahimta sai su dauka sawwa wani abu daban ne nafakhtu fihi min ruhi wani abu daban ne wanda yake zuwa bayan sawwa ba haka bane ai in ka lura Allah ya ce fa'iza wanda take nufi da muaqaba watan wannan ya biyo bayan wannan fa'iza fa wanda take nufi da muaqaba amma da bayan sawaitu da za a zo da wani nafakhtu ba a ce fa'iza sawaituhu fa nafakhtu ba sai aka ce wani nafakhtu domin nafkhu din shi yake haifar da taswiya fa idza sawaituhu wa nafakhtu idan aka busa mashi kaho afwan aka busa masa rai ya zama ya sami taswiya lokacin da bai da rai in zaka tabe shi ba zai motsi ba kafin taswiya in zaka bige shi ba zai ji ba amma lokacin da aka sa mashi rai to sawaituhu kenan sai ya zama ya fara tasarrufi tilqa'iyan fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qa'ulahu sajidin lokacin ya fara tasarrufi tilqa'iyan in an yi zai yi to sawwa kenan a cikin Qur'ani wa nafsi wa ma sawwaha shine bambancin ai dan adam da sauran halitta ko fa alhamaha fujuraha wa taqwaha in tabi ko tabi nan ko tabi nan tana in ga abin bi sai ta bi in ga abin ki sai ta ki misali fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ga shedan anan ga aikin Allah anan duk wanda ya ja ta sai ta bi barayin da ya ja wa nafsin wa ma sawaha tana tasarrufi tilqa'iyan gurgudan yanayin wannan almasdarul khariji to istawa fa istawa shine kalma na uku daga masdarin sawiya wanda ya zo a cikin alqur'ani abinda istawa yake nufi a cikin Qur'ani shine abu ya kai muddansa wanda daga nan sai dai ya koma baya daga nan sai dai ya koma baya ya cika abinda ake kamar yanzu misali mutum in ya kai shekara shekarun da daga nan sai dai ji ja baya
a cikin halitta to sai a ce istawa istawa ya kai a matukan kurewan kaman kaman a wancan ayan na na suratu yunus ko wastawa alal judi kaga jirgin ya kai karshen cikansa da karshen hawa tudunsa ya tsaya a daidai inda daga nan kuma shikenan karshen inda zai tsaya kenan to istawa kenan abu ya kai karshen inda zai iya kaiwa ga yacin suratu al fath محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار وحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه سي جرما يكما ديديت أكن كرنسا أكن ميوانا قورنسا واتانا نفي إتاچنسا ya kai cikin daidaitan sa daga nan kuma sai dai ko ya sauka ko ya fadi to shine ma'anar istawa to menene ar-rahmanu alal arshi istawa to menene al-arshi tukuna kafin mu zo ma'anar ar-rahmanu alal arshi istawa menene al-arshi shi kuma al-arshi Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana Qur'ani kiri kiri سبحان رب السماوات ورب الأرض رب العرش سوراك أشي أحبب بوند الله يحل تاقى سنان قراءك السماوات سنانا الأرض سنانا العرش ينانا معنا دؤ بندبا سماوات دا أرض با تشيني أرش دؤ بندبا سماوات دا أرض با يفتد جنطاق من سماوات والأرض dan ba su kenan halittan Allah ba to shine al-arshu mu koma cikin Qur'ani zamu ga Allah subhanahu wataala yana ga mana duk inda kaga ar-rahmanu alal arshi ko thumma stawa alal arshi to maganan halitta ake yi maganar halitta ake yi a wajen هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى وتنباين كما هلتا كسي سيكما يتيغ بدا هلتا السماء كاغا أنا ثم استوى إلى أكتبا ثم استوى على با منين يبنبنجن ثم استوى إلى ثم استوى على ثم استوى الى واتن daga nan ba a zo karshe ba zai yi daga nan da wani abu Allah bai gama cika nizamul khalqin sa ba sai aka duk inda za a kawo sama sai a ce thumma stawa ila domin daga kasai ne sai samai ko allazi khalaqal arda fi yawmayni waja'ala fiha rawasi wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisa'ilin thumma stawa إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض إتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين دي إن دي كجا سماء وراغ استوى على السماء بسي إلى السماء دون بايا أنجما هلتا سم كسي أنجما نزم سمي أكي أبين دكما أكا هلتا أكا نزم عشي ماشيني الأرش دقا هلتا الأرش توشيكينا من هنا اكتمل نظام الخلق شيسا دي إن دي ذاكا مثالي مكوما إن ربكم الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا كو خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يا هلتي سمي دكسي أكوانا شدا سنن يكاري نظام الخلق دا العرش watan al'arshi ita ce karshen wanda ya kara nizamul khalqi da nizamul taswiya da ita bayan an nazzama kasa aka nazzama samai sai aka nazzama al'arshi menene al'arshi dukkan abin da ba samai da kasai ba wannan suratul a'raf kenan in ka koma suratul yunus haka Allah ya kara fadi inna rabbakumul ladhi khalaqa dan ai ta maimaita maka ko dai ka gane maganan ana maganan halitta ne inna rabbakumul ladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di izni
ko Allah ubangijinku shine wanda ya halicci sammai ya halicci kasai fi sitati ayamin thumastawa alal arshi kuma dukan mu mun san kwanakin guda bakwai ne amma kullum muna cewa an yi taswiyan al ardu da samawat a kwana shida kwana ɗaya ina ya bace ba mu koma da hankalin mu wajen ba ko ba dauratul ayyam din sab'a bane ga shida fi sitati ayamin thumma istawa ala al'arshi dan an nuna maka isan mulkin Allah kai tabarakallahu ahsanul khaliqin mafi karanta cikin nizamul khalqi din ita ce kasa sai Allah ya nazama ta a kwana hudu ita ce yar karama da aka je sammai wanda kowace sama daya tayi wannan kasan so dubbai sai su duk aka gama su a kwana biyu dan karka dauka wai ai kwanakin dadewan bukatuwan Allah ne zuwa kwanakin da aka je abin da yake wajen sammai da kasai wanda inda za a tattara sammai da kasai duka a saka a ciki kaman kobo ne a Sahara shi sai aka yi shi a ragowan kwana dayan da ba wanda ya tambaye kan shi ina ya bace thumastawa alal arshi to duk inda ka duba a cikin Qur'ani haka za ka ga nisq din yana tafiya الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ما من شفيء إلا من بعد إذنه كم؟ هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها duk inda kaga thumastawa ala al-arshi thumastawa ala al-arshi to bayan khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin dan a nuna mana cewa thumastawa din nan yana mana nuni ne da iktimalu nizamil khalqi watan Allah subhanahu wataala a cikin halittan al-arshi Allah ya cika tsarin halittansa kuma lam ya'ya bi khalqihinna basu gajiyar da shi ba subhanahu wataala halittan su to a cikin halittan al-arshi mun gane ma'anan istawa shine abu ya kai gayan cikansa na halitta to Allah subhanahu wataala a cikin halittan kauru to da halittan al-arshi ne lokacin da Allah ya halitta al-arshi ne ya daidaita shi ya sa shi ya cika gayan halittansa to da wannan halittan Allah ya cika nizamin halitta gaba daya shine abin da ar-rahmanu alal arshi stawa yake nufi watan da halittan al-arshi shi yasa aka ce alal arshi watan shi karshe ne domin daga nan ba wani kuma gaba da nan alal arshi stawa duk inda ga an kawo arshi za a ce ala in aka kawo samawat za a ce ila saboda bayan gama tsarin halittan samawat an je zuwa ga waninsu shine al-arshi Allah subhanahu wa ta'ala ya gane